Turmi da taɓarya, an kama wani ɗan Karota a Kano yana lalata da yarinya 'yar shekara 15 a yayin dokar zaman gida. Jami'an 'yan sanda a jihar Kano sun yi ram da wani jami'in Karota mai suna Umar Yakubu Muhammad da ake zargi da yi wa wata ƙaramar yarinya mai shekara 15 fyaɗe. An kama Umar ne a bayan Ado Bayero Mall inda anan ne yake aikin shi, kuma yana ɗaya daga cikin masu tabbatar da ganin an bi dokar hana zaman gida. Umar ya ɗauki yarinyar ne a Kano Line, inda ya ce ya tsaya ne kawai ya yi fitsari, amma ba abin da ake zargin shi da ya yi bane ya yi. Ya ce yana kan hanyar ya kai yarinyar gidansu ne da ke bayan Trade Fair. Sai dai yarinyar ta tabbatar da cewa Umar ya yi lalata da ita, kuma makwabtan unguwar sun ce ba yau suka saba ganin shi da yarinya akan babur ba. Duka dai mutumin da yarinyar da ya lalata da ita suna hannun 'yan sanda a ofishinsu da ke Kwalli, kamar da Daily Trust ta rawaito.